Jama'a a ƙarshe dai yaƙi ya fi ƙarfin ƙasar Amurka, amma kafin mu kai ga wannan labari bari in fara muku da labari na bazata da na ci karo da shi a daidai wannan lokaci da nake yunƙurin kawo muku wannan rahoto. Wato game da abin da ya faru da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a ƙasar Turkiyya lokacin da aka yi NATO Summit, wanda aka yi smuggling ɗinsa a cikin truck na ɗaukar abinci, aka kuma kai shi ɗaya daga cikin jiragen yaƙi na ƙasar Amurka C-32A aka gudo da shi zuwa ƙasar Amurka. To fa gaskiya ta bayyana, wannan barazana da aka yi ta hallaka shugaban ƙasar Amurka, wallahi tallahi abin ya ba wa duniya mamaki. Wannan labari da nake hakaito muku ya fito ne daga bakin Muhammad Reza Naqadi, ɗaya daga cikin janarorin ƙasar Amurka, wanda aka naɗa shi a matsayin mai baiwa shugaban juyin juya halin ƙasar Iran shawara na yanzu, Mustapha Khamenei. Bayan firar da na kawo muku da aka yi da shi kwanaki, an ƙara yin wata sabuwar fira da shi. Zan ɗan gutsuro muku kaɗan daga cikin abubuwan da aka tattauna da shi kafin daga bisani in zan yi wani bidiyon sai in muku complete bayani akan tattaunawar da aka yi da shi karo ta biyu. Wato a cikin firar da ake yi da shi ne yake bayyana cewa yau zai faɗa ma duniya gaskiya game da asalin abin da ya faru akan wannan barazana da aka yi ta hallaka shugaban ƙasar Amurka har ta kai ga an yi smuggling ɗin shi a jirgi. Abin da ya faru shi ne fa, ba ƙasar Iran ba ce a lokacin ta yi barazanar hallaka shi wannan abin ya faru. Wallahi aka ce wani mutum ne kawai gama gari civilian kawai yana kwance yanke shawarar bari ya tsorata shugaban ƙasar Amurka. Ku ji wani abin mamaki. Civilian ne ba soja ba ne ba wai wani abun nan ba ne, kawai yana kwance yanke shawarar bari ya haɗa leta ya tura wa gwamnatin ƙasar Turkey a samu rahoto na cewa akwai barazana ana nan an shirya za a kai farmaki kan jirgin shugaban ƙasar Amurka Air Force One. Ya haɗa wannan labari ya tura wannan saƙo wanda aka yi receiving ɗin wannan letters kuma aka ɗauke ta da muhimmanci, aka yi sauri aka ɗauki waɗannan matakai na tseratar da rayuwarsa. Sai daga baya gwamnatin ƙasar Turkey ta tsananta bincike ta gano wannan letter daga ina ta samo asali. Kawai sai aka gano daga inda aka ta samo asali. Da aka tambaye shi wane ne ya sa shi wannan aiki, ya ce wallahi shi ne kawai yanke shawara bari ya tsorata oga kwata-kwata. Jama'a ku ji abin da ya faru fa, wanda lamarin ƙasar Amurka ya kai ga haka. Sai Muhammad Reza Naqadi yake cewa to ba ma iya wannan ba ne abin da ya zama abin kunya ga ƙasar Amurka. Ya ce abin da shugaban ƙasar Amurka ya yi, wannan abu zai zama tarihi har abadan abada a kan shi da kuma gwamnatin ƙasar Amurka. Domin abin da ya yi na matsananciyar cin amana mafi girma ga maƙarraban gwamnatin ƙasar Amurka shi ne ma abin dubawa. Yau a ce wannan hari da aka yi ikirarin za a kai ma wannan jirgi da gaske ne, to a ce shugaban ƙasa shi ya gudu, ya bar manya-manyan muƙarraban gwamnatin ƙasar Amurka waɗanda suna ɗaya daga cikin masu muhimmanci a cikin ƙasar, irin su Marco Rubio da dai irin 'yan jaridu da dai muƙarraban gwamnati da aka zo da su wannan NATO Summit ɗin. A ce jirgi an sani za a kawo ma wannan jirgi hari, idan kuma harin ya tabbata fa za a iya hallaka su. Amma shugaban ƙasa ya ci amanarsu ya salale ya gudu ya bar su shi kaɗai a tseratar da rayuwarshi, su kuma ko da wannan hari ya tabbata kenan ya yi sacrifice ɗinsu. Maimakon in ma dabara za a yi a bar wannan jirgin a matsayin decoy, duka ba sai a tseratar da mahukuntan ƙasar Amurka a cikin wannan jirgi ba, a zuba kawai a tashe shi kaɗai ya wuce. To amma kuma sai kawai aka yanke shawara a bar su da ransu su shiga cikin wannan jirgi. Kenan harin ya same su kenan sacrifice ɗinsu aka yi da gangan kenan. Wanda ya ce to wannan abin da ya yi ya ƙara nuna irin wannan shugaba bai cancanta a ce yana shugabantar ƙasa kamar ƙasar Amurka ba, idan har zai iya yi ma al'umma irin wannan cin amana da muƙarraban gwamnatin shi. Wanda ana ganin ɗaya daga cikin dalilin da ya sa wata daga cikin muƙarraban shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, kamar mai magana da yawun gwamnatin ƙasar Amurka ce, ta yi resigning a 'yan kwanakin nan, ban sani ba ko mutane sun ci karo da labarin. Ta yi resigning wanda ta ce za ta ci gaba da kula da iyalanta. Ana ganin tana ɗaya daga cikin wanda wannan abin ya faru da su, suna cikin wannan jirgi, amma daga baya an ce ta ajiye muƙaminta bisa ƙila wannan dalili ne ya janyo haka. Wanda Muhammad Reza Naqadi ne ya fallasa wannan labari, kun ga duniya ba ta san da shi ba. Mu dai mun sani cewa barazana ce ta za a hallaka shugaban ƙasar Amurka, ya sa aka yi wannan smuggling ɗin nasa. To kun ji fa yadda lamarin ya samo asali. Wato mutanen suna cikin ɗimuwa da firgici da rashin madogara. A cikin tambaya ta biyu da aka yi ma Muhammad Reza Naqadi, an masa magana akan barazanar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake yi na cewa zai ƙwace Strait of Hormuz ya mai da shi mallakin ƙasar Amurka.
wanda wannan General ɗin ya yi magana cewa yanzu fa an kai matakin da maganganun shugaban ƙasar Amurka ba su da wasu muhimmanci, tamkar ƙaramin yaro ne ya yi magana. Wanda ya ce sun lura kwata-kwata shugaban ƙasar Amurka idan zai magana bai ma iya auna maganar a matsayin me zai je ya dawo ko kuma abin da zai faru zuwa anjima ko gobe balantana shekaru masu zuwa. Wanda asali shuwagabanni kafin su yanke shawara ko su yi magana a kan wani abu mai muhimmanci sukan auna abin a mizani na hankali, a duba a ga menene abin da wannan maganar za ta haifar kuma menene zai je ya dawo. Wanda ya ce gabaki ɗaya maganganun shugaban ƙasar Amurka maganganu ne kawai da tun suna ɗaukar su da muhimmanci sun zamana maganganun nan ba su da nauyi, ba su da wani muhimmanci ko ƙima da daraja da suke kallon su da waɗannan maganganu. Maganar ƙwace Strait of Hormuz ba abu bane mai yiwuwa. To ba ma maganar ƙwace Strait of Hormuz ba, barazanar invading ɗin ground invasion a cikin ƙasar Iran da sauransu, ya kawo misali ya ce a duk abubuwan da ƙasar Amurka take ikirarin za ta yi ma ƙasar Iran babu wani ƙwaya ɗaya da ta iya cimmawa ko kuma za ma ta iya cimmawa a nan gaba. Ya ce ba su ba, ƙasar Amurka a lokacin da ta yi yaƙi da Afghanistan ta samu goyon bayan 100% na al'ummar ƙasarta, saboda an alaƙanta abin da harin ƙunar baƙin wake da aka kai a cikin ƙasar Amurka, wanda na 9/11 aka kai harin ta'addanci aka danganta shi da ƙasar Afghanistan, wanda wannan dalilin ya sa duk al'ummar duniya da al'ummar ƙasar Amurka suka ji suna goyon bayan abin da ƙasar Amurka za ta yi na ɗaukan mataki a kan ƙasar Afghanistan 100%. Aka kuma aka shiga cikin ƙasar Afghanistan aka kwashe sama da shekaru 20 ana fafata yaƙi, wanda ya ce gabaki ɗaya yawan adadin mutanen Afghanistan ba za su wuce rabin mutanen ƙasar Iran ba. Haka zalika adadin girman ƙasa ba ma ɗaya ba ne, amma suka shafe shekaru 20 suna yaƙi a Afghanistan, a ƙarshe suka tsere suka bar kayan yaƙi kawai na tiriliyoyin daloli suka gudu suka bari da ƙafafuwansu, banda kuma adadin kuɗaɗen da suka kashe suna yaƙi a ƙasar ba su ci nasara ba, a ƙarshe wanda suke yaƙa su suka suke taking over suka zama su ne suke mulkin ƙasar. Ya ce balantana kuma ƙasar Iran shekara 20, 30, 40, 50 za su yi suna yaƙi da Iran balantana su kai ga matakin nasara. Ya ce duka abubuwan da suka jaraba duka da gaske suke suna neman nasara a kai, amma sun kasa yin nasara. A 'yan kwanakin nan ya kawo misali da batun suna ta so su yi taking over skies na ƙasar Iran, idan ana yaƙi su zo da jiragen yaƙi su baza su dinga kai farmake-farmake, abin ya gagare su. Wanda ya ce duk lokacin da suke tunanin kamar sun kai waɗannan miyagun hare-haren sun lalata air defense system sun lalata radars, sai su turo irin surveillance drones haka, irin su MQ-9 Raptors ɗin nan, irin a duba a ga a yanayin sararin samaniyar ƙasar Iran ko za a iya wani abu na amfani da jirage ko makamancin haka, sai su ga an ɓaro waɗannan jirage. Wanda hakan yake ba su mamaki, sun kasa wakilin ɗin air defense system ɗin ƙasar Iran ya gagara ɓaro jiragensu ko kuma jiragen su zo su ci karensu babu babbaka a cikin ƙasar idan ana yaƙi abu ya gagara. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya firgita ƙasar Amurka. Saboda misalin da dalilin da yasa nake kawo muku wannan misali, idan kuka kalli gabaki ɗaya ƙarfin Yahudu da ƙarfin Amurka a sama ne, mafi akasari ƙarfinsa a sama ne. Su zo da jirage su ma sararin samaniya ko ƙawanya duk target ɗin da suke nema su kai ma hari su je su kai mai. Amma ku lura da zarar sun zo bodar ƙasar Iran sai ku ji an ce an ɓaro jirgi kaza, an ɓaro jirgi kaza, sai suka ja da baya. To lokacin da za ku ga idan aka ɗan lalata wani ceasefire sun yi sauri sun ce bari su yi martani akan abin da ƙasar Iran ta yi, ko da jirgin ruwa ta kai ma hari sai za su kai hari, to harin suna ɗan dudduba irin air defense system ne da target ɗin da za su kai hari su lalata air defense system da garkuwar tsaron sararin samaniyar Iran, ta yadda yanzu da yaƙi zai escalating za su iya zuwa bodar da jiragen su ci karensu babu babbaka. To idan suka kai waɗannan hare-haren na kwanaki suka ɗan dakata, sai ku ga sun turo jirgi ya zo ya ɗan yi surveillance, jirgin nan da ya taho ta Strait of Hormuz ko ta wata boda sai ka ji jirgin nan kawai an ɓaro shi. Abin yana matuƙar ba su mamaki, har yanzu sun kasa galabaitar da garkuwar tsaron sararin samaniyar ƙasar Iran. Wanda Muhammad Reza Naƙadi ya ce yanzu fa duka abubuwan da suka yi a da a farko-farkon wannan yaƙi na kai musu hare-hare suna taɓa irin rumbunan makamansu ko rumbunan drones ɗinsu, ya ce to yanzu fa sun ɗauki matakan da yanzu hare-haren ƙasar Amurka ma ba za su iya kai waɗannan matakai ba. Idan ka ga an lalata musu rumbun makamai ko drones to sun ƙare ne gurin yin amfani da su ba wai harin ƙasar Amurka ba.
yanzu sun ɗauki matakan killace waɗannan makaman ta yadda ko harin aka kawo harin ba zai iya shafan waɗannan makamai ba sai dai in su ne suka yi amfani da waɗannan makamai gurin mai da martani. Na ce babbar magana. Lallai mutanen nan dole su firgice su shiga cikin wani yanayi su je su yi ta bugi-can sun rasa mafita kacokan a faɗin duniya akan wannan yaƙi. Kullum daga batun za mu yi kaza sai za mu yi kaza kuma kullum da kuke ganin suna ɗan dakata wannan calculation suke yi. To yanzu an zo ta gaɓa da nake ganin tana da muhimmanci da a ce Allah zai taimaki ƙasar Iran akan wannan gaɓar to za su iya yin nasara. Kamar a daidai wannan lokacin da yaƙi ya ɗan ja baya sun sa takunkumi sun yi naval blockade sun yi duk abin da za su yi abubuwa ya gagara suna nufin sai dai a ci gaba da tafiya a haka idan ƙunci na tattalin arziki ya damu ƙasar Iran a ƙarshe za su zo su miƙa wuya. To Iran a daidai irin wannan lokaci farmakas ya kamata ta yi. Na ga ana ta watsa wannan labarin ƙasar Iran wai za ta kai farmaki kan jiragen ruwa da duka naval blockade ɗin ƙasar Iran kan ƙasar Amurka. Ban tabbatar da labarin ba amma ni a tunanina da za a ce za su yi hakan abu ne mai kyau. Tunda dai mutanen nan sun riga sun yi laushi an tabbatar da makamansu sun ƙare matuƙar ƙarewa ba su da iya defense system. Yanzu haka Allah kaɗai ya san irin yadda suke ta accelerating suna ta yunƙuri suna ta ƙara yin abu da gaggawa suna ƙera makamai ƙila su dawo su ci gaba da wannan yaƙin ne. To wallahi da Iran ɗin za ta yi hikima a daidai wannan lokacin ya kamata ta danna su ta kai musu mugun farmaki ta fatattaka wannan naval blockade ɗin ta kora su. Wallahi ina ganin sai sun yi nasara a kansu. Saboda mutanen nan da ko ga sun ja baya sun ɗan yi shiru a kwanakin nan wallahi wani abu suke kitsawa ko kuma makaman suke ƙara nemowa da za su dawo su ci gaba da yaƙin. Amma ina tabbatar muku da akwai sauran ƙarfi yadda ya kamata na ci gaba da yaƙin. Wallahi ba za su zaɓi zaman lafiya ko tsagaita wuta ba yaƙin za su zaɓa. To Iran ɗin da za ta yi amfani da damarta a wannan gaɓar ta farmake su ni ina ganin za a iya nasara. Wannan shine a taƙaice in Allah da zan kawo muku full details na tattaunawar da aka yi da Muhammad Reza Rakadi karo na biyu. Sai kuma batun wannan ƙasar South Korea. Har yanzu abubuwa suna nan suna ci gaba da zafafa tsakanin ƙasar Amurka da South Korea. Kun san asali ƙasar Amurka North Korea take yaƙa Kim Jong Un kenan shugaba mai taurin kai wanda baya jin tsoron su. Dama tuntuni shi yake ta so ma a yaƙin an gagara ma yaƙi da shi saboda an san me zai biyo ba. Shi har tsokanarsa ma yake maimakon ma a ce shi ake takala a'a shi yake tsokano faɗan amma faɗan fa ya gagara. Yau ga wata ƙasa irin dalilin da ya sa kuka yaƙi ƙasar Iran ita akan irin dalilin ma take tafiya. In kuka ce kuna so ku raba ta da makaman nukiliya ta kuna so ku hana ta enriching ɗin uranium sai su ce to su yanzu ma za su ƙara haɓaka shi su nuno gurin a bidiyo ga kayayyakin nan ana ci gaba da haɓaka uranium ɗin za a ci gaba da ƙera makamai a nuna ma duniya to ku zo mana a yaƙin ba sa zuwa. Waɗanda suka raina kawai suke ma wannan iskancin. Shi duk wani abu da zai na lakace musu hanci na tonin su faɗa yana ta yi mutanen nan sun kasa faɗa da shi. Gaba ɗaya mutanen ƙasar shi mutum miliyan 25 ne amma ya tanaji makaman da sai dai a yaƙin duniya da shi amma ba za a iya nasara a kansa ba. To yanzu wani abu da yake faruwa shine ƙasar Amurka bayan dama ita ce uwar gijiyan ƙasar South Korea maƙociyarsa kenan wanda suke ƙasa ɗaya. Ta yi lallashin duniya ta lallaɓa South Korea ta zo ta tsindima ta a cikin wannan yaƙi. South Korea ta ƙi yadda ta shiga cikin wannan yaƙi. Wanda ƙin shiga cikin wannan yaƙi ne fusata shugaban ƙasar Amurka ya ce ba yadda za a yi suna da sojoji 39,000 da saka ajiye a cikin wannan ƙasa suna musu gadin North Korea. Amma a ce su buƙaci wani abu na taimako a gurinsu su gagare musu. To mu dan me muka aje sojoji muna kare ku daga wata ƙasa? Shi ne maganar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya musu har ya fusata ya nuna kamar yana so ya koma ɓangaren Kim Jong Un wai ya ce wai ya gano Kim Jong Un ba barazana bane ga South Korea. Wannan magana ta fusata su kansu South Korean har sun fara yunƙurin ɗaukan mataki a kansa. Matakin ko da za su ɗauka shi ne batun raja'a da Amurka gurin kare ƙasarsu daga wata barazana sun ce lokaci yayi da za a daina wannan barazanar. Za su mai da hankali gurin haɓaka sojojin ƙasarsu ya zamana su ne za su kare kansu. Alaƙarsu da ƙasar Amurka kuma ya zama option ne na idan muna cikin wani hali za mu iya neman taimako ku taimaka mana. Amma asalin kan rundunar yaƙin da haɓaka rundunar tsaro ƙasarmu ce za ta jagoranci wannan. Na ce to dama sakarkaru in ban da ku habagawa ne tun da ai ya kamata ku yi wannan. Abin da muke cewa duk wata ƙasa a duniya musamman ƙasashen Larabawa ta musulmi su yi kenan. In ma dole sai kun yi alaƙa da su to su je can suna ƙasarku. Su rinƙa taimaka muku da fasaha na ƙera makamai da fikira ta yaƙi. Amma duk wani sojan duniya da zai taka ƙafa a cikin ƙasarku ya zama haifaffen ƙasarku ne ɗan ƙasarku ne.
a shirye yake mutu don ƙasarsa. Wannan shi ne. Wace ƙasa ce ba ta da mutane? Da mutum fa ake soja ba da wani robot ko wani abu na daban ba. Yanzu misali ƙasar Saudi Arabia, in dai da kuɗi ake ƙera soja, rundunar soja, to ina jin duk duniya in ban da irin su Amurkan, su Rasha, su China da suke da irin mutane masu yawa, kun san magana ta ɗimbin arziki Allah ya ma Saudi Arabia arziki, ga na ɗanyen man fetur, ga albarka na ziyarce-ziyarce da ake zuwa na aikin hajji da umara da ake, suna samun trillions of dollars. To wannan kuɗin ba soja ba, ko uban me ake so a ƙera a faɗin duniya, suna da kuɗin da za su ƙera wannan abun. Saboda haka ya kamata a ce dama da dukiyar ƙasar sun ƙirƙiri soja, sun siya duk irin nau'in makaman da ake siya domin a kare ƙasa. Ba sa buƙatar kowa a faɗin duniyar nan. Ya kamata a ce ƙasar Saudi Arabia ta kai matakin da uwa ce ga ƙasashen musulmi. Idan wani abu ya faru ma na zalunci, za ka iya kai ƙara ƙasar Saudi Arabia kuma ta bi maka hakkinka. Matakin da ya kamata a ce an kai kenan, ba wai matakin a ce wannan shi ne, ba wai a ce wai yau ƙasar Saudi Arabia wacce za ta dogara da wasu wai mutane wai su zo da sojoji da makaman yaƙi wai za su kare ta ba. Wannan abun ba daidai ba ne, wannan abun kuskure ne. To duk ƙasashen musulmi haka ya kamata su yi. To yanzu South Korea, bisa wannan abun da ya faru na barazanar da ƙasar Amurka ta yi, sai ta yanke shawarar za ta ɗauki wannan mataki. Na ce to ke kin fara ɗaukar matakin tsira, haka kuma ya kamata a ce South Korean ta yi. Wani abu da zai baku mamaki, wai me yasa duk wanda aka gayyace shi ya shiga wannan yaƙin sai ce ba zai shiga ba? Na san mutane suna yawan yin tambayoyi game da wannan mas'alar, abun yana ba su mamaki. Ana yaƙi da Amurka da Iran, amma duk wanda aka gayyato ya zo ya shiga wannan yaƙin sai ya ƙi shiga. Irin su Faransa, irin su Spain, irin su Italy, irin su Ingila, duka ƙawayen ƙasar Amurka ne. Amma abin mamaki, ƙasar Amurka ta yi juyin duniya, ƙasa ɗaya ta zo ta haɗa kai da ita a yaƙin nan ta ƙi shiga. Kun san dalili? Wallahi ƙasashen duniya da kuke ganin su wasu ƙasashen kafirai ne ko? Billahillazi mugun adalci gare su. Na rantse muku da Allah, wasu kafiran billahillazi la ilaha illa huwa sun fi wasu musulman adalci. Kun gan su kafirai ne? To bari in faɗa muku dalilin da yasa suka ƙi shiga wannan yaƙin. Sun san yaƙin nan da Amurka take yi ba yaƙi ba ne nata na kanta, ba mas'alar ta ba ce, mas'ala ce ta ƙasar Yahudu. Ƙasar Yahudu take so a cimma muradanta a cikin ƙasar Iran. Ita Amurka ta zo za ta taya mata wannan aikin. Saboda haka sun sani cewa duk ƙasar da ta shiga cikin wannan yaƙin, to kamar ta zama baiwar ƙasar Yahudu ne, ta taimaki ƙasar Yahudu a cin mata muradanta da karya manyan ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Jama'a wannan shi ne magana ta gaskiya, abin da suka gano kenan. Kuma duka ƙasashen nan ina muku rantsuwa da Allah, ƙila saboda wasu dalilai ne yasa suke iya haƙuri ba su taka ma ƙasar Yahudu birki ba. Amma billahillazi Allahu, majoritan ƙasashen nan ba sa goyon bayan abin da Yahudu suke a Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya, kuma ba sa ƙaunar su. Kuma suna nan sun saka ido, al'ummar ƙasashen sun saka ido akan shugabanninsu. Shugabannin ƙasashen su a shirye suke su mara baya Yahudu ta karya ƙasashe a Gabas ta Tsakiya, amma al'ummar ƙasashen ba a shirye suke ba. Da zarar kana shugaba ka nemi ka shiga wannan yaƙin, to ƙila sanadiyar barin mulki ya zo kenan. Shi yasa za ku ga da an zo an gayyaci mutum, yana so ya shiga, amma in ya kalli muradan al'ummar ƙasarsa sai ya zuƙe. Saboda duk duniya adalci fa ɗaya ne fa, bari in gaya muku gaskiya. Wallahi mafi akasari akwai makauniyar soyayya da muke ma kanmu da kuma tsabar rashin gaskiya. Shi yasa duk lokacin da ka ganka a cikin mai yanayi na son zuciya, to kai shaiɗan ne. Malam adalci ɗaya ne. Idan musulmi ne ya rashin gaskiya, ka ce wannan musulman bai da gaskiya. Idan kirista ne ya rashin gaskiya, ka ce wannan kiristan bai da gaskiya. To amma yau an kai matakin rashin adalci da rashin son gaskiya. Yau idan naka yi kuskure, wai sai ka zo ka rinƙa kwabubuwa wai sai ka kare shi duk da yana kan kuskure ne, to kai shaiɗan ne. Amma a ƙa'idar yadda Allah ya halicci kowane irin ɗan adam, Allah ya shi da tsaftatattar zuciya, bai da rashin adalci. Saboda haka waɗannan ƙasashen da kuke ganin su ba na musulmai ba ne, wallahi suna sane da idanunsu, suna kallon komai da idon basira. Wani lokaci abin da yasa ake iya janyo shugabannin ma su shiga cikin irin waɗannan abubuwan, tarkon da aka ɗana irin na Epstein file. Kana shugaba, an turo karuwai, an ɗauki bidiyonka, an yi wasu abubuwa, an yi wani abu na zalunci da kai, duk an yi recording, sai a zo a umarce ka, dole ka bi. Shi yasa kuka ga wani lokaci ƙasashen manya suna haƙura suna bi, amma a asalin zuciyarsu wallahi ba sa so, sun san ba gaskiya ba ne, amma sun riga an musu trap. Saboda haka dole su supported ɗin wani kafircin da wani zaluncin, ba yadda suka iya, ko da ba daidai ba ne. To irin wannan abun ne
To saboda haka duka ƙasashen nan na Amurka na Turawa da kuke ganin su da ƙasashen duniya sun fa san dan me ake wannan yaƙin. Sun san Iran ba ta yi laifin komai ba, zaluntar ta ake yi. Sun san Yahudu ne suke so a cin musu muradansu a tarwatsa musu ƙasar Iran. Saboda haka yanzu su taimaki Amurka a yi wannan yaƙi kamar sun taimaki ƙasar Yahudu ne, saboda haka ba za mu yi ba. To wannan ita ce cikakkiyar amsar ku ga masu yawan tambaya me yasa wai ƙasashen duniya suka ƙi shiga wannan yaƙin. To wallahi jama'a wannan shine dalili. Ba wanda zai zo ya taimaki zalunci, ƙarya, kowa ya san ƙarya ce ya taimake ta. To shi yasa su da suka ga za su iya su taimaki wa'yancan yaran nasu, shi yasa su kaɗai aka bar su ƙwallin ƙwal a cikin wannan yaƙi. To jama'a wannan shine cikakken dalili a taƙaice. Daga yau ka samu ansar abin da kake nema. Saboda haka ita ƙasar South Korea ta fara ɗaukan matsaya na rage alaƙarta na soji da ƙasar Amurka. Wani abu da zai ba ku mamaki, ba iya ƙasashen Larabawa fa mutanen nan suka je suna ta targeting ɗin irin wannan kiosk ɗin ba, su mamaye waɗannan ƙasashe su zuba sojojinsu, su rinƙa cewa sun zo kare ku ne daga wata ƙasa, su dinga ƙoƙarin haɗa kiosk. Yadda suka yi ma Gabas ta Tsakiya haka suka yi ma ƙasashen Asiya na 'yan China nan masu ƙananan idanuwa, haka suka musu. Yanzu ga ƙididdigar da aka yi a can yankin Asiya, yadda aka yi a irin Saudi Arabia a ce akwai sojoji, Qatar, Kuwait, Bahrain duka sun zo sun zuba sojoji ko? To haka suka je suka yi a Asiya. Ga shi nan a ƙasar Japan kaɗai Amurka tana da sojoji kimanin 50,000. Wai wannan sojojin fa wani masu ƙoƙarin taimakawa Japan ta kare kanta ne daga barazanar Rasha ko ƙasar China a ƙaryarsu. Sannan a South Korea na gaya muku tana da sojoji waɗanda suke zaune a cikin ƙasar tana da 23,000. Amma lokacin da za a yi wannan military drill ɗin sun koma 39,000, wanda shi ne na kawo muku adadinsa a yanzu. Sai kuma a Hawaii tana da sojoji kimanin 47,000. Amurka tana da waɗannan sojojin. Sai kuma a Guam tana da sojoji guda 7,300. Sai kuma a Australia tana da sojoji 2,300. Sai a Singapore tana da sojoji 270. Sai a Thailand tana da sojoji 115. Kun ji da take yi. Ta kai sojoji ta rinƙa cewa ga wasu nan sun kusa kashe ku, ku sai makamai a hannunku, ku ba mu kuɗi mu kare ku. Kun san cewa ƙasar China ba ta da waɗannan sansanin a faɗin duniya? Kuma su suna ɗaya daga cikin wanda suka fi kowa yawan al'umma a faɗin duniya. Kusan ana ƙiyasin sun kai biliyan 1 da miliyan 400 ko da miliyan 500. Amma duk da yawan nan nasu ba su ga bari su haukata duniya da ƙarfin soja ba, su ringa ɗiban sojoji suna watsa su a duniya suna kafa sansani suna cewa sai an bi umarninmu sai an mana yadda muke so. Ƙasar China ba ta haka. Ba ruwansu. Su dai duk abin da ya shafi ƙasar suna nan suna karewa. Su haka suke. Suna da wata 'yar illa amma illan ni bata cika damuna ba. Amma dai su kun ga dai ba ruwansu da siyasar ku, ba ruwansu da me kuke kullawa, su dai za a yi su ƙera wani abu ku siya kawai. Ko abin amfani ne ko makami ne, kai su dai kawai ku yi kasuwanci su ci riba. Kes ɗinsu da ku kenan, amma su zo su dage sai kun yi addininmu ko sai kun yi siyasa irin tamu ba abin da ya musu zafi da ku. Kun daɗe ba ku je ku yi duk abin da kuka dama za ku yi. Su dai sunansu China, su dai suna ƙera abin za ka siya zo mu siyan ma shi ne kawai matsalarsu. Wannan shi yasa da so lovely mutane suka fi son su, amma kuma da ka yi ƙoƙarin ka karkata gurinsu domin ka ƙulla alaƙa da su, to waɗancan mutane za su fara hararar yadda za su yi sai sun nakasa ka. Duk alaƙa da kuka ga ana yi da su ba ta Allah da Annabi bace ba fa a san su ba a san alaƙa da su. To amma mugun sharrinsu wani yana ji yana gani dole ya haƙura. Ya bi su. Amma shi in za a ba shi zaɓi zai yanke kowace alaƙa da shi ba shi ba su saboda ya san ba mutanen kirki ba ne. To wannan shi ne. Sai kuma magana ta ƙarshe, a ƙarshe dai Turkey dai muna alfahari da Turkey ƙasa ce ta musulmi, amma dai mun sani wannan mutumin ƙasar nan ta fi karkata gurin biyan buƙatun Turawan yamma akan ƙasashe 'yan uwanta na Larabawa. Kun sani Turkey tana cikin ƙungiyar NATO, tana ɗaya daga cikin ƙasashe da suke da ƙarfin soja. A Gabas ta Tsakiya ma ina jin a zallar ƙarfin soja zai wuya a samu ƙasa mai ta kamar Turkey. Duk advanced aircraft, advanced weapons da ake takama da su da makaman yaƙi, Turkey kankar ce ba a magana. Gaskiya tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashe, amma ta riga ta bar shiri tun rani, ta karkata gurin maƙiyanta akan masoyanta, ta kasa normalizing relationship a Gabas ta Tsakiya su haɗe kansu a matsayinsu na ƙasashen musulmi su tunkari ƙalubale. Sai yanzu da abin suka ga yana nema ya zama musu ƙarfin ƙafa suka fara tunanin ya za su tsira. Ga shi nan shi shugaban ƙasar Turkey Tayyip Erdogan ya riga ya yi wani bayani, ya bayyana cewa asalin matsalar al'ummar musulmi kuma al'ummar Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya ƙasar Yahudu ce. Duk wata fitina da rikici da ake kunnawa su ne.
wanda ya ce a yanzu an kai matakin da su ƙofarsu a buɗe take, in ma yaƙin za a yi tsakaninsu da su they are ready. Wato ma'ana dai yanzu ya gane an fa zo kan shi, dama ai layi suke bi, irin su Iraqi, irin su Afghanistan ɗin, irin su Saddam, duk an gama da su yanzu an zo Iran, har yanzu dai Iran ta zama ƙarfen ƙafa, amma dai ya san shi ne next target. Kuma wannan rahoto ya fito daga ƙasar Yahudu, babu ɓoye-ɓoye, kai tsaye suka faɗi next target ɗinsu, next enemy ɗinsu wannan ƙasar ce. So tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashe a Gabas ta Tsakiya. Daga an rusa ta ina jin shikenan sai tulluwa lebur. Saboda haka yanzu shi ne fara irin waɗannan maganan, wanda ya ce they are ready. Ya faɗi wannan maganan ne yana ƙoƙarin nuna cewa fa a yanzu lokaci ya da ya kamata su taka ma ƙasar Yahudu birki. Ai wannan kuskure ne mai girman gaske da kuka yi, babban kuskure ne. Ba ƙasar Turkey ba ce kaɗai ya kamata ta fara wannan maganar. Lokacin da kuka yi wannan military alliance ɗin, gabaki ɗaya ya kamata daga wannan lokacin ku fara kira ga sauran ƙasashen musulmi su zo su shigo ku haɗe kawai, ku tankari wannan matsalar da murya ɗaya, ku daƙile su in da gaske kuke. Lokacin fa tsoro ya ƙare. Kana cire tsoro za ka yi nasara. Yadda Iran ɗin nan ta cire tsoro ta ƙalubalanci ƙasar, to ku ƙaddara ko kuma a dunƙule kuka cire tsoro, kuka tsorata su kuka haɗe, kuka ce daga yau zalunci ya ƙare, me zai biyo baya? Billahi lazi ba abin da zai ƙara faruwa. Yanzu ku duba, musulmi a duniya yana son adalci, yana so a mai adalci, amma wasu musulman ba su da adalci. Yanzu ku duba, Papa Roma Leo, shugaban kiristocin duniya, shekaran jiya zuwa jiya ya yi wata magana, duk ita take trending a kafafen sada zumunta, wanda ya ce abin da yake faruwa tsakanin Yahudu da Falastinawa ba fa matsala ba ce ta addini, matsala ce ta siyasa da neman iko na duniya. Ya kamata duniya ta haɗu da murya ɗaya ta dakatar da wannan zaluncin. A raba waɗannan ƙasashen biyu, kowace ƙasa ta ɗauki 'yancin gashin kanta, a dakatar da wannan yaƙe-yaƙen na zubar da jini da kashe al'umma babu ji babu gani. Lokaci ya yi da duniya ya kamata ta tankari abin da murya ɗaya. Waye wannan maganar? Shugaban kiristocin duniya. Su waye suke kashe wasu? Yahudawa ne suke kashe musulmai. Yanzu Kirista ne ya kamata ya yi wannan magana, ko ƙasashen musulmi ne ya kamata su yi wannan magana? Ƙasashen musulmi, me yasa ba su yi ba? In ka ga mutum ya yi nasara, ya riƙe Allah kuma ya tsaya akan gaskiya, amma munafunci shine illar kowace irin al'umma, shine illar kowace irin nasara a faɗin duniyar nan. Ka ga munafuncin da ke tsakanin mu shine weakness ɗinmu. Mu musulmai Allah ya jarabce mu da ƙiyayya da ta fi girman ƙiyayya tsakaninmu da waɗanda ba musulmi ɗan uwanmu ba. Ina mamakin wannan ƙiyayya. Har yanzu ni ɗin kaina misali da nake kawo muku rahotanni, ba da ban ina haƙuri ba da tunan na fasata na daina wasu abubuwa saboda ɓacin rai da takaici. Lokacin da ka dage bil haƙƙi kake so ka janyo hankalin mutane akan wata matsala, to lokacin shi kuma wani yake ƙoƙari sai ya datse maka ƙafafuwa. Kai ɗin sai ya ɓata maka suna, maka wani fenti da duniya za ta kalle ka a baibai. Shi kenan shi buƙatarsa ta biya. Wallahi jama'a musulmi da kake ganin su, nasararsu sai dai Allah ya taimake su, amma su ne matsalar kansu da kansu. Yanzu ka duba Kirista, shugaban kiristocin duniya ya cire tsoro, ya faɗi gaskiya, ya ce ga matsalar. To ƙasashen musulmi ya kamata su dunƙule su faɗi gaskiya, su ce ga matsalar, kuma mu daga yau mun ja layi, ba za a ƙara mana wannan cin kashin ba. Ba su yi ba. Me yake faruwa? Saboda ƙiyayya a tsakankaninsu, cin amana, munafunci. Yau in kai ahli sunna ne, ka tsani wanda ba ahli sunna ba, inda bom zai faɗa mai kana nan kana manna. Yau in kai ɗan shi'a ne, ko ɗan ɗarika ne, ko ɗan wata aƙida ne dai, inda wani abu zai faɗa ma ahli sunna ko ɗan izala ko wani abu, munna za ka rinƙa yi. Ya yi mutuwar wulaƙanci, gwara da aka kashe munafiki, a matsayin munafiki kake kallon shi. Haka rayuwar take a tsakankaninmu. Wata muguwar ƙiyayya da gaba ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙiyayyar ta fi girman tsakanin musulmi da kafiri. Yadda kake jin baƙin ciki da ɓacin ran ɗan uwanka musulmi saboda bambancin aƙida, ba ka jin haka akan arni. Ko kaɗan na lura da musulmanmu haka suke. Duk yadda ka kai ga adalci, wani yana maka kallon sharri, yana nufin ka da sharri, yana jin kai tun da ɗan aƙida kaza ne, dama kaza ya same ka, dama ka kai nasara kaza, dama. Wannan matsala ita ce matsalar mu. Shi yasa su kansu ƙasashen Larabawan suka kasa nasara. Shi yasa kullum suke ci baya. Saboda kowa a shirye yake ya taimaka a murƙushe ɗan uwan shi, saboda bambancin kawai aƙida. Amma kuma bambancin addini bai sa ka ji ba za ka mara ma wancan baya ba. Jama'a ya za mu yi nasara? Jama'a Allah ya kyauta. Abubuwa aiki ne na musamman a gabanmu. Wannan maganganun da muke yi ba mu ne kamata a ce muna yin sa ba. Wallahi jagororinmu na addini ne kamata a ce suna yin su, domin su warware matsaltsalan da ke tsakaninsu.
Yau irin wannan maganar da nake yi yau da a ce jagororin addini ne suka fahimci haka kuma suke yi, don Allah ba mu yi gab da tsira ba? Wallahi mun yi gab da tsira. Na rantse muku da Allah yau a ce jagororin addini su yanke shawarar yanzu addinin musulunci ne a gabansu ba neman duniya da dukiya da ɗaukaka ba. Haɗa kan al'ummar musulmi suke so su yi a tunkari dukkan ƙalubalen da yake fuskantar mu. Na rantse da Allah izza da ɗaukakar da za ta dawo gare mu wallahi sai kun yi mamakin da sai kun tsorata. Wallahi babu musulmi komi ƙanƙantar shi da aka isa a tozarta shi a faɗin duniyar nan. Daga kan musulman Larabawan zuwa musulman Afirka na rantse da Allah ba wanda ya daga mana yatsa. Billahi allazi la ilaha illa huwa amma saboda wannan matsalar da ta keta mu haka za mu ci gaba da karɓan tozarci da ƙasƙanci da wulaƙanci ba yadda muka iya. Saboda kowannen mu a shirye yake bada gudunmawa a kashe ɗan uwan shi. Ta yaya za mu yi survive? We cannot survive. Wannan shine matsalar. Yau malaman addini in ka kalle su, ka je ka kalli malaman addini a ƙasar mu Najeriya misali, bari maka misali da Najeriya. Za ka ga yanzu malami kawai yanzu ya riga ya zama wani ƙasurgumin attajiri ya tara kuɗi yana sa sababbin kaya da manyan motoci. Duk inda ka gan shi ya sa ƙafa ko dai fadar gwamnati ko ta masarauta ko wani taro na attajirai masu kuɗi a nan za ka dinga ganin ƙafafuwan shi. Amma inda matsalar al'umman musulmi take wanda su ne suke buƙatarsa da taimakonsa ba za ka iya ganin shi a gurin ba, gani yake ɓata lokaci ne kuma shi zai iya ma rasa rayuwarsa. Yanzu al'ummar arewa ce fa ana can ƙauyaku ana kashe su ana musu fyaɗe wasu sun zama 'yan gudun hijira. Yala jama'a wani malami ne kaga ya tafi ƙauyen ya je ya duba halin da mutanen nan suke ciki hankalin shi ya tashi yana kira ga mahukunta lallai a zo abin da ya dace na taimakon rayukan waɗannan musulman 'yan uwanmu da suka tsinci kansu a wannan yanayi. Ina ya je a kashe shi ba za shi ba. Amma yau in fadar gwamnati ta yi kira yanzu nan za ka gan shi da sabuwar malam da sabuwar mota da tawagar shi sun tafi ana nuno su a TV sun jera da shugabannin ƙasashe da gwamnoni ana tattaunawa. Amma duk matsalar talaka ba ruwan shi da ita ba zai je inda abin ma yake faruwa balantana a kashe shi ko ya shiga wata matsala. Jama'a ga ƙauyaku nan Zamfara, Katsina, Sokoto kullum ranar duniya zubar da jini ake ba ruwansu da su. Sun ja bakin su ya shiru. Wai faɗa ma gwamnatin gaskiya ma aka ce su sai su ce wai sun samu su asiri sun gaya musu. Amma ku a zahiri bainar jama'a za su fito su ce ku zaɓe su a mambarin su saboda tsabar rainin hankali. Kai jama'a mutanen ƙasar nan fa sai mun yi da gaske sai mun sa kanmu addu'a. Na dawo daga rakiyar mutane da dama abinda ake kira addini yanzu ba addini bane kasuwanci ne. Yanzu Allah ya rufa maka asiri ka zama jagoran wata ƙungiya to kai da talauci har abada kuma 'ya'yanka da danginka aiki a masana'antun gwamnati sun rinƙa samu kenan saboda kai yanzu makusanci ne ga mahukunta da jami'an tsaro da gwamnati da kowa. Kuɗi ba za su yanke maka ba alfarma ba za ta yanke maka ba. Yanzu duk abin da zai haɗa ka da shugabannin nan ka zage su ba za ka yi ba saboda kada abincinka ya yanke. Talaka ko komi kisa da ƙaran da za su rinƙa yi sai dai ka rinƙa ba su haƙuri kuna ku yi haƙuri wani laifin ma ko kuka ja ma kanku kun saɓa ma Allah ne ake muku jaraba. To Allah ya kyauta Allah ya sa mu dace.